shakatawa na yi sab kuma ba adawa juyawa na sai na ji wani murya kasa kaɗan kama amfani ta cikin kunya wai ta zo ta baka ne gaban da bayan duk naka ne oh what's her name sunan ta Rashida how old is she shekara 16 16 years a atamun karama ga ta da son cin kayan kwalama daga baya na zauna ta zara iya shi ma da jin kuɗi aka yi to kuma na zaga wana wasikar da ya ga wana my thoughts about sweet 16 is the reason why I dropped down to 16. She came looking like that. She got she came straight and quickly sing for me.